بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri na mai tarin albarka, shirin koyon harshen larabci, wanda wannan shine shiri na biyu, ci gaba ne akan shiri na ɗaya, ko kuma na ce kashi na ɗaya. A cikin wannan kashi na biyu muna karatu ne a cikin littafi juz'i na biyu na durusul lughatil arabiyya li ghairi natiqin biha, wallafar Dr. V. Abdurrahim na Jami'atul Islamiyya da take Madina. Wannan littafi da karatuttukan da muka yi, muna yin ƙoƙari ne mu koyi larabci ta hanyar duba da sassan da suka gina wannan yare na larabci kamar nahwu, sarf, mufradat da kuma uslub. Za mu ringa lura da waɗannan abubuwan idan muna yin sharhi. Mawadi' namu na wannan darasi gida hudu ne. Za mu ga waɗannan abubuwa guda hudu a cikin darasinmu. Na farko za mu ga tasrifu fi'ilil madi, wanda mun yi shi a darasi na hudu da ya gabata. Za mu ga kuma alhurufun nasikha, shi ma wannan mun yi shi a darasin da ya gabata. Za mu ga al'adad wal ma'dud, shi ma wannan haka zalika mun yi shi a darasin da ya gabata. Wanda ba mu yi ba shine wazn fa'alan, wanda za mu gani, za mu ɗan yi tsokaci akan shi a cikin wannan darasi. Waɗannan mawadi' sun zo a cikin tamrin kuma sun zo a cikin darasi. Za mu shiga mu darasin, mu fahimce shi, mu fassara shi, sannan kuma duk inda muka zo a cikin tamrin ɗin sai mu ƙoƙari mu tsokaci akan waɗannan abubuwa. الدرس السادس. متى رجعت من المدرسة يا بني؟ mahaifiyar take tambayar ɗanta, take cewa mata raja'ta min almadrasati ya bunayya, yaushe ka dawo daga makaranta ya kai ɗana? Sa'id: raja'tu qabla nisfi sa'a, na dawo ne kamar rabin awa. aina ukhtuka Maryam ama raja'at? Sa'id: la adri, yace ban sani ba. Ana ma ra'aituha, ni ban ganta ba. ماذا قرأت اليوم؟ بكوكا كرنتا يوم. سعيد: قرأت اليوم درسا جديدا في الفقه. قرأت فعلي دكما فاعلي. اليوم يو وانا ظرف زمان يسا يدما منصوب. درسا شيني كما مفعول به، كما مفعول به مكتشي شما منصوب يسا يدما درسا. جديدا كما نعتني ندرس. درس شيني منعوت. da haka qara'atul yawma darsan jadidan fil fiqh, na karanta yau sabon darasi a fiqh. Afahimtahu, shin ka fahimce shi? Sa'id: na'am, fahimtuhu jayyidan, na fahimce shi sosai. Ama qara'ata al-qur'ana al-yawm, yau ba karanta qur'ani ba? Sa'id: bala, qara'atu surata ar-rahmani wa hafiztuha, na karanta suratul rahman na kuma haddace ta. Fafariha biyal mudarrisu kathiran, sai malamin ya farin ciki da ni, sai malamin ya yi alfahari da ni sosai. Fafariha ita ce fi'ili, biya da ni wannan to maf'ulun bihi ya zama muqaddam. Wane ne ya farin cikin? Al-mudarris, shi yasa ya zama fafariha al-mudarrisu, shine fa'ilin, shine ya aikin. To amma me yanzu a wannan gini sai ya zamanto wanda ya yi aikin ya zo a bayan wanda aikin ya fada kansa, wanda shine biya ni, ya fada da ni. To kuma muka ce wannan ya halasta, ja'izi ne, za a iya kaddamar da maf'ulin bihi akan fa'ili. Wa qala,
innaka ahsanu talibin fil fasli, yace kai ne mafi kyan ɗalibi a wannan aji. Wannan ahsan yana nufin mafi kyautatawa na ƙoƙari. Wannan ismu tafdil ne kamar yadda muka sani a darasin da ya gabata. Al'um, masha Allah, zadaka Allahu ilman ya bunayya. Masha Allah, Allah ya ƙara maka ilimi ya ɗanɗana. Allah fa'il, shi yasa ya zama marfu, ilman maf'ulun bihi, shi yasa ya zama mansub. zadaka Allahu ilman ya bunayya. Sa'id, agasilti qumsani ya ummi, kin wanke kayana ya mahaifiyata. Qumsan jam'i ne na kamisa, kamisa riga. Agasilti, mun lura da wannan ginin kamar yadda muka yi darasi na hudu da ya gabata. Al'um, na'am, gasaltuha na wanke ta, wa kawaituha na goge ta. Khudh hadha al-qamis, karɓi wannan rigar. Sa'id, hati zaka ya ummi, miƙo waccan ya mahaifiyata. Hati ana nufin miƙo. Zaka ajmalu min hadha, wancan ya fi kyau akan wannan. Ajmal ismu tafdil. Tadkhulu Maryam, to anan sai Maryam ta shigo cikin ɗakin. Maryam, assalamu alaikum, kaifa haluki ya ummi, wa kaifa haluka ya akhi. Al'um, wa alaikum assalam, ahlan ya binti, maraba da lale ya ‘yata. Mata kharajti min al-madrasa, yaushe kika fito daga makaranta? Maryam, kharajtu ba'da salati az-zuhri, na fito ne bayan sallar azhar. Ba'ad, baya. Qabla, kafin. Al'um, aina zamilatuki? Aminatu wa Fatimatu wa Su'ad. Ina ‘yan ajin naku da Amina da Fatima da Su'ad. Maryam, ana ma ra'aituhunna ba'da salah, tace ni ban gansu ba bayan sallah. Al'um, ya binti, akhuki hafiza suratul rahman, ayya suratin hafizti anti? Ya ata, dan uwanki ya haddace suratul rahman. Ke wace sura kika haddace? Ayya, wace sura kika haddace? Wannan sai ya zama mudaf da kuma mudafun ilaihi. Ayya shine mudaf, mudafun ilaihi suratin. Ayya ita haka ginin ta yake, tana zuwa ne da fataha. To amma mudafun ilaihi kamar yadda muka sani ko yaushe yana zuwa ne majrur, shi yasa ya dauki kasra. Ayya suratin hafizti anti? Ke wace sura kika haddace? Maryam, ana hafiztu suratul hadidi wa hiya atwal min surati rahman. Tace na haddace suratul hadid, ita tafi tsawo akan suratul rahman. Atwal ismu tafdil. Wa kadhalika hafiztu 16 ayatan min suratin nabai. Haka zalika na haddace 16 aya 16 min suratin nabai, daga cikin suratin naba. Amma ya tasa'alu. Al'um, masha Allah, innaki talibatun mujtahida. Ke ɗaliba ce mai ƙoƙari. Ana masruratun biki, ina farin ciki da ke. Azhabti ila al-maktabati al-yawm, kin je library yau? Maryam, na'am, zahabtu, naje. Al'um, madha qara'ati hunak? Me kika karanta a can? Hunaka, a can? Maryam, qara'atu mujallatan min Pakistan ismuha al-Islam. Na karanta wata mujalla ce mujallatan daga Pakistan, sunan mujallar al-Islam. Al'um, abil lughati al-arabiyyati, shin da yaren larabci take? Maryam, la, hiya bil lughati al-inkliziyya, ita da yaren turanci ne, English. Al'um, azhabti ila al-mudira, kin je wurin headmaster ko director? Maryam ta ce, la, a'a, hiya ma ja'at al-yawm, ita bata zo ba yau. Al'um, lima, akan yi amfani da lima idan ana so a tambayi dan me, kamar yadda muke amfani da limaza, saboda me. To haka zalika akan ce lima. Maryam, azunnu annaha zahabat ila makka, ina tunanin, azunnu ina zaton, annaha zahabat ila makka, ita ta tafi makka. Al'um, asharibti shaya, kin sha shayi? Maryam, la, a'a, ma sharibtu, ban sha ba. Al'um, lil khadima, hatti shaya ya Laila. Sai mahaifiyar ta ce al-khadima ita ce mai aikin gida. Hatti shaya ya Laila, kawo shayi Laila. Maryam,
Maryam ta ce, wa hati qit'ata khubzin aidan ya Laila ana jau'a, kuma ki kawo yankin biredi ya Laila saboda ina jin yunwa sosai. Qit'a gutsire ko yanki, khubz biredi, aidan kuma. Jau'a shine gini na mu'annas na fa'alan, kamar yadda za mu yi bayani a cikin tamrini insha Allah. Alhamdulillah, za mu tsaya a nan mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗora daga cikin tamrin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haƙƙin 'ya'ya akan iyayensu. Kashi na 1. Tabbas Allah subhanahu wa ta'ala zai tambayi iyaye dangane da 'ya'yansu ranar kiyama kafin ya tambayi 'ya'ya dangane da iyayensu. Don haka kamar yadda uba yake da haƙƙi akan ɗansa, haka kuma ɗa yake da haƙƙi akan ubansa. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. ma'ana kuma mun yi wa mutum wasiyar kyautatawa ga iyayensa. Sannan kuma Allah yana cewa, يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. ma'ana ya ku waɗanda suka yi imani, ku kare wa kanku da iyalinku wata wuta makamashinta mutane da duwatsu ne. Kenan wasiyar Allah da iyaye a game da 'ya'yansu ita ce gaba akan wasiyar 'ya'ya game da iyayensu. Don haka duk wanda ya sakaci game da koyar da 'ya'yansa abin da zai amfane su, ya rabu da su kara zube, to wannan tabbas ya munana matuƙar munanawa. Haka yasa mafi yawancin taɓarɓarewar 'ya'ya da lalacewar tarbiyyarsu ya kasance ne ta ɓangaren sakacin iyayensu da rashin koyar da su farallan addini da sunnoninsa. Suka wulakanta su suna ƙanana, sai su kasa amfanar da su bayan girman iyayen. Alhamdulillah, barkamu da dawowa daga hutun wannan rabin lokaci. Za mu ci gaba da karatu a inda muka tsaya. Ajib anil as'ilatil atiya. Amsa waɗannan tambayoyi masu zuwa. Al'ula, ayya suratin hafiza Sa'id? Thaniya, kam ayatan min suratin naba'i hafizat Maryam? الثالثة، ما اسم المجلة التي قرأتها مريم في المكتبة؟ بأي لغة هي؟ الرابعة، من ليلى؟ ɗalibai sai su amsa waɗannan tambayoyi duba da karatu da aka yi. دع هذه العلامة أمام الجمل الصحيحة وهذه العلامة أمام الجمل غير الصحيحة. ما فرح المدرس بسعيد؟ مريم جوعاء. خرجت مريم من المدرسة بعد صلاة الظهر. سورة الرحمن أطول من سورة حديد. آمنة وفاطمة وسعاد زميلات مريم. wannan ma sai ɗalibai su yi makin da kansu. Ajib anil as'ilatil atiya. A ba da amsoshin waɗannan tambayoyi masu zuwa. Hazil as'ilatu laysat mabniyatun ala darsi sadis. Kace waɗannan tambayoyi ba wai an gina su bane akan darasin. A'a, ɗalibi ne ake so da kanshi ya ba da amsa duba da shi abin da yayi. Azhabta ila al-madrasati al-yawm? Idan mace ce sai ki ce azhabti ila al-madrasati al-yawm. Ana tambayar ɗalibi ko ɗaliba, wannan sai su ba da amsa. In sun je makaranta sai su ce na'am zahabtu, in ba a je ba sai a ce la ma zahabtu. Mata raja'ata min al-madrasa? In mace ce, mata raja'ati min al-madrasa? Raja'atu ba'da salati al-asr. Ayya suratin qara'ata ba'da salati al-fajr? Idan mace ce, ayya suratin qara'ati ba'da salati al-fajr?
wata sura ce ka karanta bayan sallar alfijir. Sai tasriful fi'il almadi wa isnaduhu ila dama'ir, wannan mun yi shi a darasin da ya gabata, darasi na 4. Don ƙarin bayani sai ɗalibai su koma wannan darasi. Abin da yasa aka kawo shi anan saboda akwai tamarin ɗin da aka gina kan wannan ƙa'idoji wanda muka yi bayani a darasin da suka gabata. أنث الفاعل في كل من الجمل الآتية واضبط الضمير بالشكل. kace wannan fa'ilin a mayar da shi mace a cikin waɗannan jumloli masu zuwa, kuma ringa lura da damiri ana rubuta shi a wurin rubutu. Asharibta shaya ya Hamid, ka sha shayi ya kai Hamid, da yake Hamid namiji ne sai zama ta, sharibta. To da Su'ad kuma mace ce sai aka ce asharibti shaya ya Su'ad. Ashayi shine maf'ulun bihi sai ya zama mansuban, sai yasa muka ce shaya. Akatabta darsa ya Ali, sai mu mai da shi akatabti darsa ya Zainab. Aghasalta wajhaka ya akhi, aghasalti wajhaki ya ukhti. أنا أكتي أضبط الضمير بالشكل في كل من الأفعال الواردة في الجمل الآتية. أي وصل شيء wannan damiri da yake zuwa a cikin waɗannan af'al ɗin da suka zo a jumlolin nan. Ana, wannan damiri ne na almutakallim. To muka ce idan za a gina sai a ce zahabtu, shi mai magana sai ya ce ana zahabtu ila al-matari. Adhabta ila al-mal'abi ya Yusuf, dalili Yusuf namiji ne shi yasa muka ce adhabta. Da mace ce sai a ce adhabti ila al-mal'abi ya Aisha. Ukhti zahabat ila al-mustashfa, muka ce zahabat dalili saboda ai bata nan, bata wurin, muna ba wani labari ne shi yasa muka ce zahabat, ba kuma ita ake wa magana ba. Azhabta idan da namiji ne to tunda Fatima ce sai aka ce azhabti ila al-maktabati ya Fatima. Ta'ammal ma yali, dhahaba muka ce ya tafi, damiri anan damiri ne na ghaib wanda baya nan, kuma al-muzakkar. Zahabat ta tafi, shi kuma shi ma damiri ne na ghaib mufrad mu'annath, mace wacce bata nan sai a ce zahabat. Amma damiri na mukhatab wanda ake wa magana mufrad guda ɗaya tilo, muzakkar namiji sai a ce zahabta. Damiri na mukhatab wanda ake wa magana mufrad tilo, mu'annas mace sai a ce dhahabti, ke kin tafi. Shi ko damiri na mutakallim mufrad, damiri na tilo kuma mai magana sai ya ce zahabtu, ko mace ko namiji zahabtu. Ta'ammal misalain al-atiyaini, kace ai lura ta'ammulin waɗannan misalai guda biyu masu zuwa. A fahimtar darsa ya Ali, aka ce ya kai Ali ka fahimci darasin? Na'am, fahimtuhu. Wannan ya ba da amsa idan ya fahimta kenan, sai ya ce na'am fahimtuhu. To amma in bai gane ba fa sai ya ce la, a'a, ma fahimtuhu, ya kore ganewar, ma fahimtuhu, ban gane ba. Amma fahimtar darsa ya Ali, shin baka gane darasi bane ya Ali? Bala, muka ce da bala, wannan shine uslubi da ake amfani wurin amsa tambaya da aka yi da korewa da alaisa ko da ama. Sai a ce bala fahimtuhu, na gane shi, wannan ana tabbatarwa. To amma ake korewa fa sai a ce me? Na'am, ma fahimtuhu, tunda dama farko korewa akai. Amma fahimtar darasa ya Ali, shin baka gane darasin bane ya Ali? Sai ya ce ban gane ba.
hati as'ilatan munasibatan lil ajwibatil atiya, ka kawo tambayoyin da suka dace da waɗannan amsoshin da suke tafi. Na'am sharibtu, ana tambaya ni an sha wani abu, na haka tambayar da za ta dace za mu iya cewa idan namiji ne asharibtal labana ya Muhammad, idan namiji ne. Idan kuma mace ce asharibtil labana ya Maryam. Na'am sharibtu. akatabta darsa ya Zaidu au akatabti darsa ya Ruqayya. Na'am katabtu. Ama ra'aita Ahmada ya Muhammad. Bala ra'aituhu. Ama ra'aiti al-mudarrisa ya Zainab. Bala ra'aituhu. اقرأ الأمثلة ثم أجب عن الأسئلة الآتية مستعملا الضمائر هو، هم، ها، هن. طب نسو هو ضميري متصل نا الغائب المذكر كما المفرد. هم ضميري نا الغائب الجمع وانا الجمع كما المذكر. ها ضميري الغائب المفرد المؤنث. هن ضميري الغائب المؤنث الجمع. أرأيت حامدا. حامد namiji ne kuma tilo ne shi kadai, sai a ce mai na'am in an gan shi. Na'am ra'aituhu, za mu yi amfani da wannan damir ra'aituhu. أرأيت حامدا وهشاما وعليا. Hamid da Hisham da Ali aka ce ka gansu kuma duk maza ne, za ka ba da ansa sai ka ce na'am ra'aituhum, na gansu. Shi yasa muka yi amfani da hum tunda duk maza ne. Ara'aiti Zainaba, kin ga Zainab. Na'am ra'aituha, na ganta. Ara'aiti Zainaba wa Aminata wa Su'ada. Na'am ra'aituhunna, anan sai aka ce hunna. To ara'aita al-mudarrisa. Na'am ra'aituhu. Aina ra'aita ukhtaka Maryam, ina ka ga yar uwarka Maryam. Ra'aituha fil madrasa, na ganta a makaranta. Ra'aita sayyaratal mudiri, ka ga motar darakta ko headmaster. Na'am ra'aitu sayyaratal mudiri, na ga motar headmaster, ko kuma kawai ka iya cewa na'am ra'aituha, na ganta. Allah ya sa ana fahimta. اقرأ المثالين ثم اربط بين كل من الجملتين مستعملا أن، وأعلم أن من أخوات إن. akace ai amfani a karanta waɗannan misalai, sannan a sauran jumloli da suke tafi a karasa su tare da amfani da anna. Kuma ana sane da cewa anna tana daga cikin 'yan uwan inna, kuma mun san inna wa akhawatuha, mun san kuma aikin inna wa akhawatuha. To huwa maridun, shi ba shi da lafiya. Sai aka yi amfani da kalmar azunnu, ina zaton. Azunnu annahu maridan, ina zaton shi ba shi da lafiya. Annahu, shi ba shi da lafiya. Anna ga kuma damiri na hu ya shiga, kamar yadda muka yi bayani a baya. Al-mudarrisu ma ja'a. أظن أن المدرس منصوبا. أظن أن المدرس ما جاء. أنت ضمير المخاطب. سيأتي أظن أنك طبيب. هو من الياباني. أظن أنه من الياباني. هو. هي مريضة. أظن أنها مريضة. هم طلاب. أظن أنهم طلاب. أنت جوعاء، كنا متكجين. أظن أنك جوعاء. المكتبة مفتوحة.
azunnu annal maktabata maftuhatan. sai abinda za mu ƙara tsokaci a kan shi wanda shi ma mun yi a darasin da ya gabata, darasi na 3 mun yi magana akan al'adad wal ma'adud. muka ce idan adadi ɗaya ko biyu to wannan yana dacewa ne da abin da yake kirgawa, wato in namiji ne shi ma adadin zai zo a sigan namiji, in mace ne zai zo a sigan mace. 3 zuwa 10 su kuma suna sabawa shi abin da suke kirgawa. idan namiji ne su za su kasance a sigar mace, idan mace ce kuma su abin kirgen zai kasance a sigar namiji. na 11 zuwa na 12 shi ma wannan yana dacewa da abin kirgawas. na 13 zuwa na 19 wannan shi yana sabawa abin kirgawas, sai dai ita kuma 10 al'ashara tutabik tana dacewa. na 21 da na 22 suna dacewa da abin kirgawar, kuma haka 31, 32, 41 da 42 waɗannan har zuwa 91 da 92. 23 kuma zuwa 29 shi kuma yana sabawa abin kirgawas, wa haka za, wato kamar 33 zuwa 39, 43 zuwa 49 haka. 100 wa alf wa miliyon tabqa kama hi. muka ce da 100 da 1000 da miliyan su suna zama ne yadda suke, su ba sa canjawa. Iqra ma yali, aka ce a karanta abin da yake tafe. idan kirge ne wannan na mata, a wancan darasi na 3 mun yi kirge ne na maza, a wannan darasin ko kirge ne na mata. 11 taliba, aka ce ashara ita tana dacewa, ita babu ruwanta. idan mace ce to za ta ɗauki ta marbuta. 11 taliba, 12 taliba. wannan ihda wannan siga ce ta mace, ta siga ce ta mace, amma anan thalatha duk da taliba mace ce sai ya zama thalatha a sigan namiji, amma ashara ita dai ta bi taliba. 13 taliba, 14 taliba, 15 taliba, 16 طالبة، 17 طالبة، 18 طالبة، 19 طالبة، 20 طالبة. اقرأ ما يلي ثم اكتبهما كتابة الأرقام الواردة فيه بالحروف. أكتشي أكارنتا abin da yake tafi, sannan a rubuta waɗannan nambobi da harafai. Kam sinnuk, shekarunka nawa? Sinni 19 sana. sai a rubuta, ɗalibai sai su rubuta. qara'ana 14 safhatan min hadha alkitab. kar mu manta haka ya kamata mu ce 14 safhatan. fi hadha alhafila 18 rakiban. rakib na mahaya, tunda maza ne sai ya sa na ce 18 kuma ana, tunda ita ashar tana bi ne. 18 rakiban wa khalfuhum 15 rakibatan. اكتب العدد من 11 إلى 20 واجعل كل من الكلمات الآتية تمييزا لها. أكتشي الربوتا تعددي 11 zuwa 20 أساكم waɗannan kalmomi su zame mata tamyizi. kitab, طالبة، دقيقة، يوم، سيارة، رجل، سنة، قرية da طالب. sai abin da yake na gaba shine wazanu fa'alan. ya zo a ciki wazanni na fa'alan. wannan abu ne wanda ya shafi sarf, gini da na kalmomi. duk kalmar da aka gina akan irin wannan gini fa'alan ana nufin tana da harafi guda ɗaya, guda biyu, guda uku. wannan alif ɗin da nuni ɗin za'ida ne, ƙari ne. don haka duk kalmar da muka gani akan irin wannan ginin, misali adishan, jau'an, to irin wannan ta rabu gida uku ita wannan siga. akwai fa'alanul masdar, akwai fa'alanul alam, akwai kuma fa'alanul sifa. waɗannan guda biyu sai nan gaba a wasu darussa masu zuwa insha Allah, wanda za mu ɗan yi tsokaci a kai shine fa'alanul sifa. shi fa'alan ta'ati sighatu bi fathil fa'i aw kasriha aw dammiha. za iya cewa fa'alan da fatha fa
ko a ce fi'ilan da kasra ko a ce fu'ulan da damma. kuma fa'alanus sifa tusta'malu fi dilalati alal imtila, ana amfani da fa'alan wacce take ta siffa saboda nuni akan cika ko kai matuƙa. in ka ce ana jau'an, ina matuƙar jin yunwa, ya sha bamban da ka ce ana ja'i, ina jin yunwa. in ka ce jau'an ka kai matuƙa. mu'annathahu, macensa to ya ake faɗar mu'annath ɗin fa'alan? yakunu al-mu'annathu ala wazn fa'ala, mu'annas ɗin shi yana kasancewa shi kuma akan ginin fa'ala. misali jau'an shi yana namiji, macen shi zai zama jau'a akan wannan ginin na fa'ala. jau'a, fa ɗin ita ce a matsayin jim, ain ɗin kuma ita ce a matsayin waw, sai lam ɗin ita ce a matsayin ain, shine jau'a. jam'uhu yajma'u jam'u takthir ala wazn fi'al, fa'ala, fa'ali da fa'alin. kace ana masa jam'i na takthiri akan wazanin fi'al ko fa'ala ko fa'ali ko fa'alin. za mu gani a misalin da zai zo. اقرأ المثال ثم املأ الفراغ فيما يلي على غراره. aka ce a karanta waɗannan misalai sai a cike wannan ramuka akan yadda aka yi ginin misalan. hamidun jau'an, hamidu yana matuƙar jin yunwa. mu'annas maryam, sai aka ce maryam jau'a a maimakon jau'an, maryam jau'a, maryam tana jin yunwa matuƙa. at-tullabu jiya, to wannan wazani ne na fi'al da muka ce shi ma wazani ne na jam'in fa'alan. at-tullabu jiya, haka zalika mata ma za a ce at-talibatu jiya. khalidun atshan, aishatu atsha. at-tullabu itash, at-talibatu itash, ba bambanci. ibrahimu shab'an, asma'u shab'a. at-tullabu shiba', at-talibatu shiba', duka a wazanin fi'al. al-mudarrisu ghadban, al-mudarrisatu ghadba, al-mudarrisuna ghidab, al-mudarrisatu ghidab. yusuf kaslan, maryam kasla. at-tullabu kusala, at-talibatu kusala. wannan ya bambanta, shi wazani ne na fu'ala. ta'ammal ma yali, aka ce ai duba da wannan abin da yake tafe. lima, ko ka ce limadha, ko ka ce lima, duk ɗaya ne. lima kharajta min al-fasli, duk daidai ne da ka ce limadha kharajta min al-fasli ko lima kharajta min al-fasli. kharajta min al-fasli, na'am. lima, ka fita daga aji, ya ce me yasa. lima darabta hadha al-walad, dan me ka daki wannan yara. darabta hadha al-walad, na'am. lima, yayi. uktubul asma'il atiya majruratun mansuba, waɗannan sunaye da suke tafi a rubuta su ana yi musu jarra da kuma nasaba. ga misali kitab, namiji ne. kitabin, kitaban. mu lura, namiji ana mai ƙarin wannan hamza a rubuce ne amma ba a faɗa ba, a baki babu bambanci. amma mace mai wacce ya ƙare da ta'un marbuɗa, sayyaratun, sayyaratin, sayyaratan, babu ƙarin alif. hamidun, hamidin, a wurin nasaba za mu sai hamidan, sai mu ƙara alif. haka zalika khalidun, khalidin, khalidan. sa'atun, sa'atin, sa'atan. mikwatun, mikwatin, mikwatan. ta'ammal ma yali, aka ce a lura da abin da ke tafi. hati, kawo. hati ya ahmad, kawo ya ahmad. hati ya su'ad, mace kenan. hati ya su'ad. idan kuma maza ne jam'i, hatu ya ikhwan. idan mata ne jam'i, hatina ya akhawat.
اكتب الآيات الخمس الأولى من سورة الرحمن وسورة الحديد وسورة النبأ. wannan ana so ɗalibai su rubuta ayoyi 5 na farko na suratul rahman da ayoyi 5 ɗin farkon suratul hadid da ayoyi 5 na farko na suratul naba'i. Alkalimatul jadida wanda muka tarar a cikin wannan darasi: mujallatun jam'i mujallatun mujalla, rakibun wanda suke fasinja jam'i rukab, shaqqatun dan gini na gida da yake a cikin zane shaqaqun jam'i, imaratun zane architecture ama'ir, sinnun haƙori jam'i asnan haƙora, kalima jam'i kalimat, sura jam'i suwar, ja'a ya zo, kawa ya goge. To alhamdulillah mun zo ƙarshen wannan darasi. Abinda na faɗa daidai Allah ya haɗa mu aladan, wanda na kuskure daga ni ne da kuma shaidan Allah ya gafarta mu. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Mm-hmm.